Barka da zuwa Shamuwa 24 TV tashar al'umma. An ban 2000 na yi jagoranci an kashe ƙanin babana. Na yi garkuwa da 'yata ne domin ina so in samu jari in shiga harkar fina-finan Hausa. Allah ya yi wa matashiyar ɗaliban nan wacce ta tafi yin digiri na biyu a ABU. Ku kasance da mu domin jin cikakkun labarin. Bismillah, ku fara da wannan. Haɗuwa da su ta sanadiyar da na san su kenan. Yanzu shiga ka wannan harka kimanin mutum nawa ka kashe? Ainihin shiga na wannan harka ko bindiga ban taɓa rikewa ba. To kai sanadiyar sata mutane nawa? Sanadiyya guda ɗaya ne wanda na ɗauke lamban ƙanin babanmu na ba Ayuba ya tura mu a Isa aka je aka kashe shi ne wanda na yi sanadiyar. Sauran duk wanda zan lissafo muku kiran mu ake kiransa ake yi, aka kira sai aka kira ni ma sai mu. In na fahimce ka shi wannan ƙanin baban naka da ka ba da lamba shi ne aka kashe? Shi ne aka kashe shi. Ƙanin babanka? Shi waye wannan? Alhaji Kadade. To sun lissafa abubuwa da ya faru da dama, an ce da kai aka yi satar low prosi wato asibitin kutare. Zahiri. Aka ɗibi mutane 8. Ka san kun kai farmaki ofishin 'yan sanda. Zahiri. Kana cikin wanda suka kai farmakin nan a lokacin kana wajen? Ni lokacin muna wurin gidan ne. Wanda ya zo ya kawo farmaki kofar ofishin 'yan sanda Isa ne. To kun je kun ɗauki Profesa Aliyu Muhammad da ke nan Usasa har aka kashe ɗan shi. Wannan da kai aka kitsa ko kai ka kitsa shi? Ba ni na kitsa shi ba. Amma da kai. Ibrahim Dogo shi ya bada aikin. Amma ni sun taho da ni ne akan akwai inda suke tunani wasu kwazanzami ba za su gane ba, zan nuna musu hanya. Amma Ibrahim ya bada aikin kuma an kashe shi. An ce akwai wata likita ma da kuka kwanan baya kun je zangon nan zangon. Mun je zangon shanu kuka ɗauki mace mai ciki. Mun ɗauke wata mace aka yi artaba da ku. Ban bayani yadda abin ya faru. Nan da Usman mai adda da Hamisu su suka kira aikin. Suka kira mu nan da Nuhu da Nura da Idi da Sha'ibu. To yanzu Miliyan nawa kuka karba a hannunsu? Aini duk ban bi su dauji ba. Su gaya min kuma abin da aka ba su. nawa aka baka kai? A Lalebresi da suka zo sun bani 2000 suka ce man sai in sun je diyan da kenan zan ji a waya. Da suka je kwana biyu na ƙara kiransu a waya suka ce man idan ina da ƙarfi zo in karba. Tun daga nan ban ƙara yi musu magana ba. Wa'innan ma duk da aka zo aka yi ban ma musu magana saboda abin da ya faru ba. To na bayan fa nawa aka baka? Ko sisi ba bani. Wannan 2000 da aka bani a Libresi shi kenan abin da aka Kun bani. karɓi miliyan 10 wajen Profesa Aliyu Muhammad. Nawa aka bani? Yanda aka bani ba su gaya man yanda aka bayar ba, kuma ba su bani ko sisi ba. Wannan Kana da bindiga taka? ban da shi. Ina kake kana shiga cikin masu makani kuna tafiya aiki? Ni iyakan wuka nake ɗauka. Yanzu tana ina wuka? Wukan tana gida. A ina ka aje ta? Wukan tana saman kushin ne. Mata ma na bin mata na tana yanke da shi. Yanzu ma ban ɗauka tun daga. Kana da aure kenan? Ina da mata. Ɗayan ka nawa? Yar yana ɗaya ne, watan ta ma 4 ne. To yanzu gashi hukuma ta samu nasarar kama ka. Zahiri. Ya kaji da aka ce an kama ka? Na ji wani iri a jikina. To kai na damar aikata hakan? Ina makaina addu'a da ma 'yan uwa musulmi. Allah. Farkon ku da sauraron wannan bawan Allah. Bayan haka kuma sai matar da ta garkuwa da yadda domin ta samu jarin fim. Ku kasance da mu yanzu domin kawo muku rahoton cikakke. Bayan an kama bazawarar da ta garkuwa da yarta a Kano domin ta karbi kuɗin fansa shiga harkar fim. Bazawara mai suna Rahma Suleiman an zarge ta ne da garkuwa da yarta Hafsat Kabiru a ƙaramar hukumar Madobi tare da neman kuɗin fansa a wajen tsohon mijinta Alhaji Kabiru Sharaɗa. Bayan dai an kama ta, 'yan sanda da suka tattauna da ita ta ƙara maimaitawa tabbas ta yi haka ne domin ta samu jarin harkar shiga fina-finan Hausa. Allah ya kyauta ya kuma tsare mana imaninmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗalibar jami'ar Ahmadu Bello Zaria mai karatun digiri na biyu ta rasu. Allah ya yi wa ɗalibar jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria mai karatun digiri na biyu a jami'ar Zinatu Haruna rasuwa a asibitin koyarwa na jami'ar Ahmadu Bello da ke Shika bayan gajeriyar rashin lafiya da ta yi fama da ita. An yi jana'izar ta kamar yadda addinin musulunci ya tanada a gidansu da ke kofar gayan cikin birnin Zaria. Allah ya cikanta ya gafarta mata. Mun gode masoya masu bibiyar wannan shafi namu mai albarka Shamuwa 24 TV. Ga wanda ba su danna mana subscribe ba
su yi haƙuri su danna mana. Za mu ci gaba da kawo muku labari dai da hankalinku, labarai na gaskiya babu ƙage ko kuma sharri. Mun gode, ku ne mu ne ku, domin idan babu ku babu mu. Mun gode.